To yanzu zan yi bayani na akan mata amare da ake kai su gidan mazajensu. Kaga dai amarya na farko in ƙaramar yarinya ka auro bata iya yin kwanciya ba, bata iya yin komai ba. Dole tunda kai ka san meye rayuwar, ka san ya rayuwar take, dole sai ka ringa nuna mata kana nusar da ita. Kar ka wai haike mata ka ce wai ai kai da ƙarfi za ka yi mata, ba zai yiwu. Wai sai a kawo maka amarya ka san bata iya kwanciya ba, bata iya waye ba, sai ka haike mata kai mata ta ƙarfi. A'a malam dakata, wane irin ta ƙarfi? Za ka ci ta sai ka ce sai kai mata ta ƙarfi? Ai bai zama lallai ka mata ta ƙarfi ba. Saboda za ka sadu da ita, ka lallaɓa ta a hankali sai ka ringa yi har gurin gunsun sai ya buɗe. Tun yarinya ce ƙarama za ka iya nuna mata irin style ɗin kwanciya idan kai ka iya. Idan kai ma ko baka iya ba, ai akwai bluetooth wanda ake sai da shi. Haka ake turawa a waya a sirri. Yanayin kwanciya saboda yanda za ka ringa jin daɗinta, ita ma tana jin daɗinka. Yauwa wannan shine daidai. Ka nuna mata style ɗin kwanciya. Kin ga yanda wannan take? Haka nake so ki min yau. Da lallaɓa. Ni ba zan iya a'a haba baby na irin wannan kwanciyar yadda zaki ji daɗi ni ma in ji daɗi. Amma kar kai mata ta ƙarfi. Ita yarinya ce ƙarama ko ba gaskiya ba. Kai mata dai yanda za ta ji daɗinka ka ji daɗinta. Tunda akwai mace wadda za ka ji ta ba ta da ruwa. Kwata-kwata ba ruwa. Kai ta yi ka ji ƙamas ko kuma an fara ci da ruwan ka ji ruwan dutsen daga ƙarshe kuma ka ji babu ruwa. Ai ana haka, an samu mata irin wa'innan. To sai ka ringa siya mata irin kayan fruit wanda za ta ringa amfani da shi tana samun ruwa a jikinta. Tana samun jin daɗi. Tunda kai kanka idan kana amfani da mace kana jin ta tana da ruwa, kana jin ta tana da daɗi, tana da wani har wani zaka tana yi saboda me? Saboda tana da ni'ima. Tunda akwai mata masu ni'ima akwai kuma wa'inda kwata-kwata ba su da ni'ima. Duk akwai. Wa'inda ba su da ni'ima kuma ya kamata su ringa cin irin kayan fruit, kayan waye, su madara, su ɗan abu rake, su waye wanda dai zai ƙara miki ni'ima. Ki ji daɗin namiji. Saboda akwai maza za ka ji wani namijin iya da daɗi. Akwai kuma namijin da bai da zaƙi. Gaskiya akwai namiji da yake da zaƙi, wani namijin ba shi da zaƙi. Akasarin ma baƙaƙen maza. Ba wai na ce baƙi kawai ba, da baƙin da farin ma duka. Akwai wanda kake samu mai zaƙi. Zaƙi kamar siga cakwai za ka ji gindin shi da zakarin shi yana da daɗi. Iya da zaƙi. Gaskiya ne. Yauwa. Idan ka nunnuna mata a hankali sai ka ga wani lokaci ita ke maka style ɗin ba sai ka nuna mata ba. Ki buɗe mai ƙafa sosai ya shige ki.